ai muna yara izala da ta shigo ba irin gwagwarmaya da yaƙi da waɗin gani ba gaskiya ne to ai kama ɗan izala ne ni ma ɗan izala ne duk musulmin duniya kaf ɗan izala ne kawai shakiyanci ne na mutane kurin to me yasa madalla to fasara min izalatul bid'a wa iqamatis sunna me aka ce a kawar da izala a'a ka fasara min izalatul bid'a wa iqamatis sunna a kawar da bid'a a tsaye da sunna sunna madalla da limamin sauran ungoku da limamin sauran da yake lakwaja da limamin da yake Tanzania da limamin da yake America da malamin da yake India da malamin da yake duk duniya burinsa ya gusar da bid'a ya tsaye da sunna gaskiya ne ba wani wanda ba akan wannan abin yake ba gaskiya ne saboda kowane malami dan izala ne kawai wa'insu ne a cikin ku shakiyai suke son suka yi abun wanka kawai nan su ci abinci kuma mutum zai bayani one by one a lahira za a tsaye da ku yana nan a madakata zai sha tambayi kowa billahi allazi to Allah ka shirya ko ka shirya ko baka shirya ba mutuwar tana nan da take ka gaskiya ne kowa ubanka a nan Najeriya sai kai bayani Allah ka samu a tafarki madaidaici Allah ka samu a hanya madaidaiciya ku tsaya gaskiya kurun gaskiya ne ka ku tsaya wani kama kame